ويقول ربي يا أخرمان أقول له يا أنزو كان نزوا بابي إن ذاك بعد نزوك يا وجهنا وما أجد هذا كارو كوراني يا أنك سجدري غير ما ما عندك كيمسو ما كوراني كي توسو ما كقوي مسالين يا الله جاء من أتكن سورة الف فجر أتكن لتابي من ترجع القرآن Allah sai ya ce bari in gaya maka labarin kanka dan adam. Oh sorry, ai ban ga ayatul lahi 31 ga watan 10 yau ya kare kenan ko? Shekara ta 2020 shi kuma na maulidi. To kaga kaida yau ya kare kenan maulidi. Amma sai an yi wata 3 ana ta yi. Shekara ma ke ta yi. Yau ma 14 ne ga wata. Dama kwana 7 na farko shine na haihuwa. Bakwai na biyu na suna ya sha kudu ya kare kenan hijira na 1442 ko to Allah ya shirye da su su gane amin ai shi maulidin annabi ka rike qur'ani ka rike qur'ani magana ya kare alfa akan alqur'ani Allah ya tsaida mu kai amin Allah ya ce fa ammal insanu amma mutun kaji sunan shi insanu mantuwa sunan mutum kenan mantuwa don ba mantuwa ba a kashe ma uwa a kashe ma da a kashe ma mata a kashe ma baba ka zauna kai kare in ka gama kuka can an zuwa kuma sai aka kai dariya ai sai mantuwa shine ai kaji shine ce huwa abu haka wa abka shi yake sa dariya yake sa kuka fa amal insanu amma mutun izam talahu rabbuhu idan ubangiji ya jarabce shi ashe abin jarabawa ne fa akramahu ya mutunta shi ya daga darajarsa wannan ama kudi kudi duk abinda ya sa a gaba sai budewa take budewa yake fa ya kudi zaka je na cewa rabbi Allah na akramani ai mutun kakanni masu kudi ne mutun kakanni da iyayen kakanni ma duk masu dukiya ne ai mu kana ganin ilimin nan gadon gidanmu ne sarautar nan gadon gidanmu ne kudin nan gadon gidanmu ne dan adan ke Turan nan sai suka samu mister a hanya fa wa amma ila mabdalahu fa ala alayhi rizqa na'am wa yaqulu rabbi ya ahanan fa amal linsanu amma mutun kafiri jahili idan mabtalahu rabbuhu in Allah ya jarabce shi fa akramahu rabbuhu ubangijin sai ya girmama shi wa na'amahu rabbuhu ubangijin sai ya zuwa masa inuwa fai kullu rabbi akraman zai ce Allah ya mutunta ni rannan wa ammal insanu an share idza maftalahu rabbuhu in Allah ya jarabce shi faqadara alaihi rizqa abinda za a cin da kyar ake samu gashi fari sun dogo kekkyawa amma wannan da faci amma faqadara alaihi rizqa ya kunta ka abincin samu ta gagara duk inda ya je ma in ma za a maka falala in ya zo sai a rike sai ya tafi a buɗa sai da ka bar nan ma kana bai sai wani bawan Allah zai raba 100,000 anan sai kan yana cewa kuna da toilet anan cikin sa ta duniya maqadara alaihi rizqa Allah ba dai ka ce ba ka san qur'ani ba ka jira ko da kake ce ba ce kana taba ka to ai muna da mai taba kan ne in baka da mai tabawa ba sai ka taba ba amma mu da muke da mai tabawa in yasa kuma gwaiwa duk asibitin duniya ba wanda za ka gano inda yake damun ka matsiyarci fa qadara alaihi rizqa yukuntata fa yaqulu lil insani za ka ji mutun yana cewa rabbi ubangiji na hanani ya walakanta ni kalla kalla tukrimuna al-yatima guda guda ka bani in mata tsagar rama yadda Allah ya sanar shi yace kalla a'a ba a jarabce ka da wadata don wani abu ko ba a jarabce ka da talauci don wani abu ba da aka baka wadatan kai abin kirki da aka jarabce ka da talaucin ka koma wurin mai bayarwa bal a'a da tukrimuna ai ba ku mutunta al-yatiman marayu in dai maraya ai aikin ku ba ku taimaka ma marayu sai dai ku sai gidajen marayu a kore gidajen su sai wayo a gari kawai su lalace wala tahuddu ala
ya laitani ya kaito na wa laysa lil insani illa ma sa'a ta bayyana kenan ya laitani ya kaito na qaddamtu da na gabatar da sallah da azumi da tilawa da istighfari likati ga rayuwana fa yauma illahi nagode nagode gaban fa yawma idhin lanan la yu'azibu azabahu ina fa'il ahadu wani mutun dai halitta bai yi azaba bai yi azabtar kaman azabar Allah indai Allah ya kama ya kama ki wala yusufu babu wani mai dauri ya daure mutun ya jijiki wasaqahu daure shi ahadin mutun dai wani halitta kaman Allah babu Allah karka daure muka ka azabtar da Allah amin ya ayyatuha Allah saka fahimce ni ka san gwari ne ni yace ya ayyatu hannausu ya ke numfashi ya ayyatu hannausu ya ke numfashi kaji qur'ani sai da ya kira nida sai kawo ajabti sai kawo sufan numfashi sai ce al-mu'tuma innatun nitsatsiya ke ka san numfashi mai dalail ba da tsatsiye ba ne duk wanda yake lahira ba da Qur'ani ba bai da nutsuwa gaskiya ne in ka ji nutsatsi to ana nufin wanda yake aiki wa Allah ko na duniya ana kallo idan an zo bai kicin ministry ko company aka ce ana so a gano masu takarda mai kyau duk wanda takardarsa ba kyau za ka ga hankalin sa tashi gaskiya to me ne ta da ana zaune lafiya me ne wani ta da zaune shi ko mai takarda mai kyau zai ce gashi a duba ko ta ina ne ina kai primary ce wuri kaza ina kai kaza ina kai kaza duk Allah ka kadame mu gashi da Allah din da zaka je ka duba anan kenan balle wajen ilimin mai komai wanda shi tun ranan da yayi kowa ya san wanda zai kai shi wuta wannan duk wani atabiribiri da ake yi wasan boyo a kudu ana ce atabiribiri a arewa wasan boyo wannan duk wannan da ake yi shekartaka ce tun ranan da aka yi kowa an masa mazauni Allah ne ba nake gaya maka ba sarkin garinku ba tun ranan da aka yi ya san yan wuta kawai wannan da ake cewa mtazul yawm ai daga zuwa ma ya sani to kuma ma baka bashi wannan matsayin ba to ai kai ka zama dan iskar ce ai tun ranan halittan ya san dan wuta ya san dan halitta amma to ai jarabawa mana a gani ba irin karatun iyayen mu na zaure ba sai kai ta karatu idan ka bi ba da saraka mallan shi Allah shi maka albarka Allah amma ba jarabawa amma kana zuwa makarantun zamani da na boko da na arabiya na zamani ana wata kafin wata uku ma sai an yi test kafin wata uku sai an yi test balle kuma wata uku ya cika tami ya kare sai a yi jarabawa a gani dabai a dabai yake koko a zari yake to wannan shine Allah yayi an ba kowa aiki yayi aikin bai aikin mai kyau ba raqibun atidun ba malaika bane Allah ne yake wurin ba wai raqibun malaika atidun wani malaika a'a raqibun mai observer atidun attending yake wurin shine raqibun atidun shine Allah yana nan ya gano duk wani aikin da kake yi wanda yayi aiki mai kyau to ai kai ba sai yi magana ba sun daga burji kake yi ka sace gonan raken mutane a burji ka zo nan ka zama malami an sani ya da shi nake yi ya ayyatu hannausu ya ke numfashi al-mudhumma innatun nitsatsiya irji kaji mace ce kaji numfashi mace ce innan nafsa la'ammaratun bisu wai tabbatar maka mace ce innan nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi irji juya
madan ki juya idan da miki ki je wajen ubangijin to bi kallam radiyatan ita numfashin ta yarda Allah shi yasa ya sa alif a gaban ra radiyatan ita numfashin ta yarda da Allah maradiya an yarda da ita amin amin ba da yawa ta sadaka wallahi kai ta gumi ba sadaka kawai fadakhul ki shiga kaji mace ce kenan kamar da yace ya maryamu ukuni tilira biki wasjidi warkai ma'arrakina eh magana da mace daban yake da namiji namiji zaka ce kaifa anta ila aina tashab mata ta karatu alquran mata ta zabo ila baitika amma ita badan daban ne aina anti fi yawmayn ila aina tashabin mata ta karaki ita daban ne saboda ka umurdanta da yanzu zaka ce fadakhuli ki shiga nan fashi fi ibadi cikin bayina wato tazo ta fada numfashi cikin bayan Allah wada kuli jannati kaji aljanna Allah nan Muhammadu bai da aljanna balle gause baka aljanna kaga wada kuli kishika jannati aljanna Allah duk da muka taro nan da yadan da matan da dukkan duniya da maza da mata da kankanana da wanda za su zo daga baya da waɗanda suka huce da mu Allah ka dora mu aljanna domin fajar Allah shi mana albarka da yawa amin muna cikin albarka ko mu roki albarka ba in ba roki albarka sai wurin karatun qur'ani gaskiya da salloli lokaci biyar sai karatun qur'ani kana idan da karatun qur'ani ka roki albarka ka roki alheri ba wani wurin da zaka roka kaman wannan wurin gaskiya Allah kai mana albarka Allah kai mana albarka yace bismillahir rahmanir rahim la uqsimu Allah yace ni ba na rantsuwa bi hadal badal ba rantsuwa da makka balad country balad gari balad country bilad country bi hada balad wannan gari na makka ban rantsuwa da shi sai dai yace me wa anta hillum bi hada balad da kai ma annabi da kake zaune a cikin wannan gari da kai ma alhaji da ka shiga cikin garin makka ban rantsuwa da kai kaji qur'ani bai ce wa huwa ba sai ce wa anta kai ma alhaji da ka zo cikin wannan gari wallahi ban rantsuwa da kai kai ma da ka shiga makka ka san ka zo gari wa anta kai hillun ka sauka ma'ana hillun sauka zama bi hadar baladi lalle ba na rantsuwa da wannan gari din sai na rantse da wannan gari ka gane ni ka gane kuma ka gobe da safi wa walidin wa walidin ba na rantsuwa da mahaifi da mahaifiya wa ma walada da abinda ma suka haifa ban rantse da adam wa balle ƴaƴan adam laqad khalaqana musa ka san ka bari an ciwo ka zauna kana sai da dawa ka san ka bari sai ya kira hanta duk dan adam da kaji an ce ciwon hanta ya kama sai ya ce to sai inda hali yayi shi hanta bai bukatun wani abu ya taba shi shi yasa ya ce ka bari wahala nan ba hantan ba a'a hanta aka dauko ana nufin wahala cikin auren uwarka wahala da za a auri uwarka sai su fadar su tsaya cin moba mai daba mu san da ya fito ba kaga fara tsiya ke a ce da dabbai da waye sun ce suna son ka da wani da dan gungu da waye sun ce ba sa son ka sai ka uban ka na zare ido to ni me ne musu wai an fara wahalar ne tuku a neman auren ma wahala a zo ai cikin ka wahala a haife ka wahala a rene ka wahala ka tashi ka nemi abinci wahala in ka samu wahala ce to ba ka riga karanta falaki da nasi dan yanzu muna jin a bakin kasu abinda ake faɗa kanka eh su dan juma ne ci har dan juma ma mai sauki ne wallahi eh ka karanta rayuwar gabaki dai ai wahalacce ka je ka sai da turare kana zuwa ka ci riba kwalba ɗaya ta fashe tafi kudin wayancan sai ka samu talbiya wuya kamar tsohon mahukaci a sai dai wahalacce gabaki ɗaya Allah ya ce wahala ka ce ba wahala ba fi kabadi kakar halakalar insana mahalicin mutum fi kabadi cikin wahala
karka ce hanta cikin wahala kawai can ma gaba zai ga maka ce la tarakabun da tabaqa fama da hum ayo haka da kaga mutun da kudi tambaye shi wahalar da yasha da kaga mutun da ilimi tambaye shi wahalar da yasha da kaga jahili a zanube taba karatu ba shi ma tambaye shi wahalar da yasha da yawon banza angwa angwa duk gurin ba da za ga mu wahala kan wahala Allah ya fada muka ce wai ba haka bane bi kabati cikin wahala Allah karama mana wahala duniya da za ta aya sirru Allah ya qadira alaihi ahad ban ji ka fani aya sirru Allah ya qadira alaihi ahad wanda ya rantse ma yace la uqsimu bi hadhal baladi wa anta hillun bi hadhal baladi yace wa walidin wa ma walada laqad khalaqana al-insana fi kabadi yace to yanzu aya hasibu aya hasabu duk ya dauka sai ka je wurin masu sara ba da ni zakai ba aya hasabu shin yanzu aya hasabu da insani yanzu shin mutun yana zato Allah ya kadira alai adam ba wani mai karfi a kansa ahadu babu wani mai hannu a kansa shikenan shi dai kawai shi yayi kansa yana da power kansa aya hasabu Allah ya kadira alaihi ahadun babu wani mai power a kansa wato shi yayi kansa shikenan kuma yayi inda ya ga dama yaqulu ahalaktu malal lubana yaqulu al-insan mutun kahiri har gashi yana cewa wallahi na kar kudi da yawa a wannan gidin gidin nan ba karman kudi na kashe ba ahalaktu na kashe malam kudi lubada masu yawa naira kan naira nayi na kashe jewa torna jin ka sai ka ce aya sibu allam yarahu ahad aya hasabu yana zato ne allam yarahu ahadun ba wani mutun dai da yake da hannu a kansa aya hasabu allam yarahu ahad yana zato babu wani mutum kwara daya wato ba mutum ba babu wani dake da hannu a kansa ma'ana Allah bai da bawa a kansa ai da kace ai hasabu annan ya kadira alai ahad kul huwa allah ahad ai hasabu allam yarahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad ai ahad din nan babu wani ahad sai Allah ai hasabu allam yarahu ahad yana zato wani ba mai ganin sa Allah mai ganin shi ai Allah na ganin shi mana alam naj'al lahu aynay gwamnatin tarayya ne ta masa idanu guda walisana wa shafatai tarayya ne ta mal harce hadda lamba a dun rubi harcen wa hadaina najdai gwamnatin tarayya ne ta gwada masa hannun dama ga zai fita dama kuma ya fita hagu fala sha alam naj'al lahu aynain ido biyu ka dubi martaban ido ba duk abin da zai maka misali da ido yake maka misali ba ko in wani abu za a baka da ilimi sai a ce sa ido ya duba ai ba wannan ido ba hankali da ido ake gwada maka ba kaga basira ake nufi alam naj'al lahu aynain duk abin da ya maka jiki da an finda shi ba a sake zuwa da shi sai abin da ya maka shi guda biyu a jikinka kaman kashin cinyanka guda biyu aka maka an baka rijiya kodanka guda biyu akwai daya da dayan ya dau lalace sai dau daya a maka amfani kaji Allah ya maka su guda biyu amma duk dai wai haka Allah bai iya baka littafin addini ba haba yayan falalu a ce Allah dai bai baka abin da zaka yi addini ba ka dubi irin halittar da Allah ya yi da basira da nutsuwa kai da kanka a cikin ayyanka ka san nitsace akwai kuma su Musa ne ba sa shi aiki ba to kaga yin ta ba nan aka ce ka jefa da Allah ya ba wasu nutsuwa ya ba wasu karfi ya ba wasu fasaha ya mai da wasu kuma ba su yin komai ko abu aka ce je da aka ce da Allah tsaya ga Allah tsaya ba sa ka wato shi wannan ubangiji bai da dama kenan ya baka abin da zaka bautata masa da shi sai wani daban wanda duk duniyan sama da ƙasa kowa matsayaci ne shine wadatacce huwal ghani bai ce huwal razzaq wa ma tukunna yace huwal ghani
ya wadatu ya bukaci abin shine gani yo shi ya bukaci abin da ya baka ma bai bukata ka ganin ganyen ka sa an yanka na ma an yanka bai a makka ka san ba inda dabbobi suke shan wuka irin makka ra kuma a yanka ba iyaka ran nan busuru tsoro yake ji ba ahli sunna yake ba ko ahli me yanka shi za a yi duk ya yanka ya Allah ce to kaku yankan ba ku dawo garin ku kuna ta wani jiji da kai layyana lallaha na mamma Allah baya bukata wala dima wala kin yana da takawa min ku tsoron Allah kada yake bukata da shi kaka shi buwar gani ne bai bukata wannan ashe duk abin da ka ba wa da sutura ka ba wa da kudi wannan rigar kanka kaiwa saboda ka ce ah Allah maji Allah hu aine ba mu samu rigido wa lisanan da yare wa shafataini da labba guda biyu ai lisanan har ce wannan nan wannan aya wannan har ce take magana me dalili sai ta ce wa shafataini labba guda biyu wa hadainahu najdain mun shirye da dan kada hanyoyi guda biyu ko dai ya dau dama ko dai ya dau hagu ko ya zama musulmi na gaskiya ko ya zama dan kungiya duka ɗaya kawai nashi ko ya zama musulmi na kirki ko ya zama kafiri duka ɗaya ne nashi ko ya wadatu da alqur'ani ko ya dauki bible na hausawa ko na anna duka ɗaya ne wannan nashi ko hadainahu najdain mun nuna masa titi guda biyu ka taba jin wani litafi da wuta ya babbaro shi bai cinye shi ba alqur'ani ba a to kaga hadainahu najdain zaka ji gidan malamin an kona gam amma sai ga qur'ani na zaune da malamin zai daure ya zauna tsakiya kai nake ji fa la qadama allah aqaba yace to yanzu me zai hana tunda mun gano haka ba zai keci wahala ba ai wahala ce da ne aqaba shine a tara kasa tudu daban-daban a ce kai tsalle ayatul laka keta kansa sai ce a fa la qadama aqtahama keta abu ka zo ka keta cikin shi ka buge shi ga zina a gaban ka ga shan giya ga caca ka zubar ka dauki allah wama adrika mal aqaba baka san fasaran aqaba annabi muhammadu kai ma baka san fasaran ba to bari ne in fasara ma fa aqaba da bawon ka lafiyayye ya kato kaman biliya ya ce ya koshi ba irin ramin biliyan nan ba ya koshi ka ce ka na yan taka don allah ka je ka cika ibadan kanka yau ka zama da aha awi da amun fi yawmin zi basaba kaman yanzu ayan ya sauka gaskiya Qur'ani muke nan shine littafi mai kyau yau ne jona takardar banza yanzu na a ce an sauko an kawo trailer ko mana an aje aka ce biyar na malamai ne sallah wanda bai taba karatu ba su kashi har rawani zai mutsi ya ce har da bai da rawani zai ce shi ma sheki ne daga bebeji kuma ga yani a zubo abinci sai ce au idamu ko ciyarwa fi yawmi cikin wani zimas gaba ma abuci masgaba yunwa Allah ya da abahum yuji wa amanahum ya kawata shi maka amin ai dai da zama kai wani mai gyara ne fa gida nan ya duba zai gyara maka ya ci ya duba sai ya ce mai iyali la ni ma ban garin ko ina ya ce na fance ka zauna aka yi tuwo da miyan kaji da miya aka bashi yana gama ci har yana gano problem da shi kare ka kare ka ba ya ga no problem ba shi ne problem yun malami an yi ba ta yi ba yun ma ba ta yi ba zibas gafa yun ma to kaga yanzu ne ake bukatar kana da kudi ka ciya kuma zaka ciyar kai don Allah ba ruwan ka da su azin shinkafa buhu 30 buhu 40 buhu 50 ba sai watan azumi ba ka zo ka aje da mai mata da wanda matarsa ta mutu da wanda aka sake ta da wanda aka kore ta a diba a bashi na'am a ce kowa ya zo diba ma su ne mai jan baki buhu uku malami ne buhu hudu kowa a bashi ne kamar malamin buhu kun gani maki yinka ne ba shi kenan ba ina jin kamar da uku ya timan Al-Qur'ani munzu kaji abin da yace sai ce ka ba marayu dan uwanka duk akwai wani addini mai tsarin wannan kuwa yatiman maraya amma sai ce za maqaraba waɗanda su danginka ne na kusa kuma marayu ne ka fara da su
ba mai sauri ba danginka na kusa fa zai yi ma suna gaba da kai kana taimaka musu ka ba su gida su zauna kyauta ka ma bar musu gidan ka ba su jari amma abin sai kariye kakka damu in ka zo rabawa ku zo kai dauki buhu biyu kai buhu daya sai ga wannan haka da ido eh to wannan yaje karama da mai tiyaci kai kana so ka koma kaman shi karama ya baka wuri ka yatiman kaji qur'ani ba sai ce za maqarabatin wa'anda kusa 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 dangin mahaifi ko dangin mahaifiya ka sallame su ka san wani kawun kamar dun jaraba zai zo sai zo da abokin shi dun karba ma dangin ci wai baka san Isa bane tun uwar ka tana karama muke tare da Isa dauka ka bashi shi ma ya zama dangin na dange ta ka sallame shi au miskinan au miskinan zama taba farajina dalla ko wanda bai da shi shine miskin ba kuturu ba wani kuturu sai sai garin au miskinan wanda bai da shi kaji qur'ani sai ce zama taraba wanda yafi kowa kusa da kasa mataraba wahala turab ya har turab ya fi kowa kasa da kasa shi da taburma wani lokacin ma in ya ga taburma masa daya sai cire shi sai kwanta bin shi a kasa ya ce na fi jin dadin haka kuma ba wai wani abu ne shege ce kawai ai in ka kwanta a kasa sai ka miƙe albasu sunan garin mu kaji za mataraba wanda bai da komai ka bashi kaji miskini wanda bai da wani abu kuma yana fada da kai kuma dole ya fada da kai dole ba to da wa zai fada da sa zai fada in ka bashi yau gobe ka bashi jiwa ka bashi bace kai da ga mutane kawai ai jahannama sai ta cika to ai shi bashi shi dan aljanna ne sai ka da ake debo a ce zo cara jai ba da kai nake duk da kaji nan wannan habaice kai da ka rabu da mu kawai ai ta malam idi namu marigayi Allah ji kansa malam idi fa sai ika namu ba aljanna masauki dan nazo zan je minangai da mutumi na baban gida sai na zagaya tana sai na ga malam idi a tsaye da wani dan riga haka faka nace shiga moto mutubi ashe bai kariya ba ashe ya zo ne man 200 ne a wurin dahiru tela sai na kama tafi ashe ina tafiya da gawa muka je har aka je juma'a ashe malam idi haka yake kallo muka gaisa ga shugaban kasa da gwamnati don muka zo aka ci abinci sai shugaban kasa ce zo rungan ka don ka wuce sai PA din shi ce ka zo da wani tsoho na ci ai na sani zan kira shi ina zuwa da malam idi nace ga wannan tsoho tare muke da shi a masallaci kullum sai ce ai ni yau bukata ta tabiya sai shi kuma sai ce menene yace a Lagos zagin ka muke ta yi ba mu da aiki sai zagin ka kuma wana da dalilin zagin ka sai shi kuma sai ce to menene ce talauci shi ne talauci ne hada mu talauci sai ya duro wannan ba mai tarin calmi ba ya jawo haka kawai shi aka ba malam idi yasa aljo na ce to yi waje yace ta kuma gaskiya faɗa talauci ne to ka zage Buhari mai hada ka da Buhari kana aikin gwamnati ne kai allura kake sai ruwa je ban kare to mai hada Buhari shi kuma Buhari yana harka ne da ma'aikatan gwamnati kuma ya alƙawari sai shi kuma shin ya hauka ba zai kwaita masa addu'a ba kafin da ya sauko mu kai kudi ba sai ka dawo wurin mu ka gani ashe aw miskina wanda bayi da shi za matarabatin wanda yake daura kashi ga kasa ka taimaka don Allah kawai kai gaba abinka a can ka bayar don Allah duru kwanda zaka wa Allah Allah ya baka dukiya kare baka wanda wai zaka bar shi a'a wanda zaka amfana shi ka je kiyama ka samu aha sai me kace madana min allazin amanu wa tawasaw bil sabri wa tawasaw bil marhama summa sannan kana ka kasance min allazin amanu فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزل هذا آمن الله أكبر مدى آمن الله أكبر متكين آمن الله أكبر متكين آمن ويزداد الله مرتفع بهم وانا آل سنة وانا آل وعي كوكي فدا دقوة بالوانك كاتب جم ولا تموتون إلا وأنتم آل سنة مسلم ثم كان من الذين آمن وتواصوا كي وسجي بصبر الحقولي شي وانا حقولي شي تارا موانا da ba hakurin mu kai ba shekara 25 baya ha da baka same mu nan wata ramadan zuwa kai aka ce ai an rusa gurin kowa zo yana ta kallo sai ga sallah muke ta yi shi mai zuwan nan fa shine murnar sa rusawa
shi ba zai rusa bane amma yana murnar da an rusa wata wasau bi sabari to yau gashi duk duniya ba inda ba tutar alqur'ani duk inda kaje da hausan da faransancin da fulatancin da kanuri din da yaran mu larabawan tab masu qur'ani ka duba saboda kin qur'ani na fa shugaban malamai na duniya na birnin abinan menene a garin nan da wannan ya tafi hayatu bi garin nan mana Oman na duniya ba tsoho ne ina da waya nan sai maka ta gayyace shi yaje suka je suka ce to kana badda mutane aka shiga da shi wanda ake shige aka yi labure aka ce na badda mutane yace to shi ai bai san bacece ne shi ba har ma ya badda wasu yanzu abin da yake so tun daga Kaaba inda Annabi Ibrahim ya gina a sa NTV a sa malamai su ma tambayoyi aka ce ba shi ne ya kawo yamana da aka kama ni abin da ga baban gida ke da kira na ci a ni ba na ki zuwa wurin gwamnatin taron jama'atu bane bukata na a tara malamai masu rai irin su Sharu Sale. Sharu Sale ya fi ni ilimi so miliyan, ya fi ni larabci so biliyan. Shi ne ya kamata ya tambaye ni a kotu ma da muka je da ku. Kotu ma abin da na faɗa kenan, lauya na sa shi ya faɗa. Ya ce ai a kawo Ibrahim Sharu Sale. Sai sakataren jama'a ya ce to ai mun neme shi ya zo ya ce yana da problem. Da ya gane bai san faɗa ne ba dan ba barno ba ko kasan barno ne ta kalice shi da shi sai ya ji ciki qur'ani da ce lawa ka ce a shara to ai ba zan dauki wannan bai ji larabci ba ka zo kana faɗa ka ce ya kaza to wannan ko ubana ne a larabci in ya faɗa ce to kaza dai kun koya mana kaza ni Sharu Sale kawai nake so ni shine mai ilimi duk sauran nan ma jiki ne a kotu lawa na Muhammad ba tattaje ya ce to shi malai ya ce ina son a samu Ibrahim Sharu Sale suka ce ai an neme shi amma ya ce yana da problem da ce ƙarya ne ya san littafi su suka kara sai ya daga kullu ya sama ya nuna basamaniya ba da kaza da aka ce ne musu Qur'ani ka da Qur'ani bai yiwu a ta mala su sun mai ce inda kaga ko an ka da mai Qur'ani shi ya ka shi ya faɗi bai ma rike Qur'ani ba da ma ƙarya yake haka wali yace ƙarya yake ko kuma bai san shi ba eh ya zauna wajen can yamma da albasu wanda duk ya albasu bai haddace Qur'ani summa kana minal ladina amanu ya zama cikin masu imani wata wasau bi sabari ai haƙuri wata wasau bi marhama ai kuma wasanci da tausayi da tausaya wa juna duk zaman mun nan in ba tausayi ka tausaya ba abin ba zai wani bai taba shiga cikin jama'a ba da ya shiga sai ya gan shi a buɗe da kaga irin wannan kawannin Musa ne bai zo mu zauna nan ba za a ce zo mu zauna wani ya shiga jama'a bai sani ba bai sani da wani tun daga angon su ma bai da kowa da kaga ce kaga ne nan ko angon mu ni kadai ne to bai san ko jawo shi cikin jama'a sai na ji ɗayan ya ce me ulaika ashabul maimana wa'ancan su za a ba takarda ta hannun dama babban mata ulaika wa'ancan ashabul maimana Allah za mu ciki ai ka dai lahira kaga farar takarda ta dama kai tsayuwan ka nan wurin kakkan yawo ba tsaya wuri dai cip mun buke ne zo ce tsaya nan ashabul maimana dama shi sabi kunin na a wannan zamanin sai an yi da gaske ka ci karas to ka gani Allah kiyaye na gaba walladina kafaru bi ayatina hum asaba kai shi gidan alaihim narum musara walladina kafaru wa'anda suka ce qur'ani kawai a bakin anna suka kafirce bi ayatina qur'ani kai yanzu baka jin dadin qur'ani ka dauki qur'ani ka karanta ka fassara ka ji dadin sa hankalinka kwance ka roki Allah kai ba mushriki ba ba kafiri ba ba fasiki ba hankalinka kwance ba zalimi ba umu ashabul mash'am wa'anda suka ji alqur'ani za a ba su takarda sune abokanan takarda da za a ba su ta hannu hagu alaihin nar wuta kan tana kansu Musa da an kulle su a wuta an kulle madan bayan an kulle ijimalan aka je tekun wuta aka jefa mu kullun ijimalan babba kenan yaya suratul shamsi makiyatu wa haya 15
ina jin ka washamsi wa duha wa min atihi al-layl wa an-nahar wa ash-shamsu wal qamaru la tasjudu lish-shamsi wa la lil-qamar wasjudu lillahi alladhi halaqakunna in kuntum iyyahu ce maganan an rantse da rana wa shamsin Allah ya rantse da rana wani kamar Allah ya rantse da wata wanda sai ka je yamma da dutsen muke ne kai mafi hauka su ne kwari mu kan ba farawa bane wa min ayati Allah cikan baban ka min shinkafa aka ce masa na tifo muna can kafin mu zo nan aka ce ayi Usman dan mu sun ce ba rantsuwa ba rantsuwa eh to tare muka yi tafsiri duk tafsirin a gaban gobe muke yi a redo ana yi sai shi zai zo ka bude mana mai don dan nebo ne a dan nebo wansa ma dan nebo shi ma dan nebo ne Allah ji kansu ya zo ya same ni a zango daga ni sai shi ya kori kowa ya ce malam na ce ina jin ka gata mana kuka ce ba rantsuwa wa shamsi ba rantsuwa ba ne na ce a ainihi duk duniya yau ina murna ya ce to na ce ka san dai kafi ni sanin na hau karatun ma kafi ne ya ce ni dai kai magana na ce aya ɗaya zan ja kai shekai ta mun bayani ya ce wa min ayatihi sai ce al-laylu wa an-naharu sai ce tsaya-tsaya duk fasarar nan kuskure ne ya sani ya fi ne yana da kira ya fi ne kafin gane karatu ɗaya ya gane hudu ya ce a ya ce ai wannan duk fasarar kuskure ne ya ce duk ayoyi ne sai na ce kuma wa shamsi ya ce wannan jariri da majaruri ne na ce to ya gida ya ilmi an ga mun amma aka zo maka da ne Musa ne ba busheshen kifi taure shi da kasan ne dan sama kaji yace shi kenan ko na hawo maka bin hidi ya bin gane ta nje irin ku ake so amma mutun yazo da magun sunan wani gari can wajen Yobe da magun to ya zaka yi dashi shi yasa an kan hado wannan san ba a ran ma aran mai gaji sai ba malami kai to da magun ya zan yi dashi ashe wa shamsi rana aya ce duk duniya ba inda ba rana kuma girma rana sai da maganar cewa annabi ya kira rana ta zo ta shiga ta hannunsa ta dama ta fito ta shigo ta hagu to dan primary ma ba zai da wannan haukan ba rana rana duk baturan da ya kirga maka wai daga nan zuwa wajen rana tafiyan shekara dubu kaza ya taba zuwa ne kankare ne kawai hasashe ce irin da makaryata wai rana wani bakin dutse ne hayaki ne ke fita kansa shi bakin dutse ne dutsen baki bai da zafi ya taba tabawa science wa shamsi rana wa duhaha da hasken rana aya ne daga cikin ayoyin Allah wanda za ka yarda da Allah. Wallahi kamar idza talaha wata ita ma hasken abin mamaki ne idza talaha da ta biyo rana ne sannan wata take samun haske in ba ta biyo rana ba ba ta da haske sai ce wal kamar wata idza talaha ha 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 ila shamsi wallahi idza jalla ba a samun ini sai da rana ba a samun rana sai da ini ashe in rana ta fito daban wannan inin da muka yi shine ake ce nahar yanzu inin nan da muka yi sunan shi nahar idza jalla idan Allah ya kwarenye ta yana daga cikin ayoyi mai nuna akwai Allah wallahi idza yaqsha wallahi lokacin da Allah ke ba dare umurni Allah ya rufe daren ya rufe ranan dare ya koma ya duba gikiri Allah ke hanya was samai wa ma banaha was samai sama ma aya ne wa ma banaha da yadda Allah ya gina sama da harbu samawati wal ardi akbar min halqin nas ka dubi sama ba irin girman sama ka shiga jirgi mana a ce zaka tafi da yake mun mutanen Makka ne ka sani ban taba zuwa maganar Ingila ba to ban da kudi da kasuwanci in ka kaje Ingila kasuwanci America kasuwanci Makka to yawon banza Allah kare mu da shi yawwa amma dai kana kasuwanci sai ka je ko ina a duniya Singapore ma sai ka je a dinka ai a dafa ma alade ce ga alade ga rago ka ci kifi
nan fatakon muka je da wani mai karambani mai dan mulkin sarkin zaria yana jin turanci everything came come here kaza yace come madam are you get the fish tace yes I'll give you fish are you get the panda yam yace yes I'll get the come ka shike yana ci a kawana ashe naman alade ne daya yana wani turanci ta zo da naman alade shikenan sai ta sai dai dan taba tukun asha kana ji sai yace nawa sai aka fadi kudin sa gwamnati zai biya na so kawai tana ganin ya dan da yayi sai ka musulmi na cin adadin da ce kaka kama ta iskan kaka kawo iskan nan nace maka mu tsaya a sakwara da miyan kifi kawai ka san uban da yanka garin kuma adadin dama can kana ci yace wallahi kifi alaji jin wahalar da ke duk duniya akwai kifi akawtuwan hada da kifi na kawai abin da jin wahala ya ta fada ya ce ba zai biya ba na ce zan biya gwamna ne ya kamata biya na ce na biya kudin wannan duk da ya ta kwashi kawon ki kawai ne ina zuwa na ce ma shugaban kasa na ce ai abokin ka shi alaji ya ce eh aka kama sabon fada karambani malam Musa Turanci na anan kwana na ka fara koyo to ka fada kawai mana ka sara kawai a baka doya da abin nan ka ci kawai ko da zai fada ta go Allah tare mu da cin alheri yace wassama'i da sama wa ma banaha yadda yake ne ta aya ce mun gode wala rudi gaida da duniya kasa duniya kasa duniya wa ma da ha da yadda Allah ya shimfida duniya kaji ba ha ha da ha a shimfidawa yadda ya shimfida duniya a kwance wa nafsin wa ma sawwa wa nafsin da numfashi ya ayyatuhan nafsul mudmajinna wa nafsin da numfashi wa ma sawwa in kun je makaranta kowa da abinda aka daidaita shi zai fahimta teacher yana magana biology yana karantawa wani tuni kafin ya gane wani bai san inda aka fara ba bai san inda za a kare ba sai an gama ya zo ce malam Usman don Allah ka kwada mun nan ni ban gane ma abin da ke kuma wallahi bai gane ba irin kwakwalwar nashi kenan sai guduma ni bai gane karatu wa nafsin da numfashi wa ma sawaha da yadda aka daidaita numfashin fa allama a duniya ya iya iskanci duk wani mutum a duniya ya iya yin abin kirki duk wani mutum a duniya iskancin da kaji kai wallahi zai iya yafi ka sai yace fa alhamaha an tusa manun fashin fujuraha iskancin ta wata kawaha an tusa manun fashin tsoron Allah ta saboda haka ita ran ita ce za ta zabi abin da ya mata daidai oh parari ga take so na tsoron Allah ta ruba la hamu ta gode daga ganin da mun qur'ani muna maka godiya mun gode da yanzu muna bebeji muna ce ruwan kanza in kasha zaka yi kudi to me yasa ka dawo ganin da baka yi tasha ba kun zanta zauna ka dunna da dana da rai mun gode ka ji fasara a fi man zakka a wanda ya tsarka kiran ya je wanke ta bai iskanci ba ya kwankwankete cire dattin ya zama mutumin kirki ba sa farin kaya kenan kan Abdullahi ya ci nasara kaji mutum da ya ce man mutum daya zakkaha wanda ya tsarkake ta ya tace ta wa atu zakata wa qad sahaba yadda sahaba insanu mutum ya tabe man da sakaman a tara abin nan dusa ka dauki nama mai kyau ka tura a ciki kace ba zai dauko dusa ba to ai haka numfashin duk wanda yaje sa ta turbuda ta cikin barna to wannan ya lalace ashe shikenan ma'anan ilhama ina dawowa da kai baya ilhama fa alhamaha Allah ya tusa ma kowace numfashi mummunan abu da kyakkyawa in ya ciro mummuna ya jefar ya dauki kyakkyawa ya ci nasara idan ya sa ta ashe kaga mutum na wani iskanci duk bar shi akai nan dan kwan su malamin kayo shi a jalama mai ma mutane sharri ina kwana mai sha sai zuwa sai sani a gabri la mala sani farin na ali jalama ya zo shi kuma me sana'an sa aka ce ai sana'an sa mutane sharri nace ya jira ni nace a dace da ko doro na kai ta dukan sheke ya bi shi ya zubar da kike nace sai ka mutuka washe gare zo da shi nace ku bi shi yana
yau ai mutum ya saki billahi sai ganta ka ni aikin sa to bana kace shi mana in an bukara aka je kotu ba sai ai ta gabaki dai ba da shari ai gara duka daga ne bar wannan shege ne shi yayi to kuma kafiri kuma duka ashe duk mutumin da ka ganshi yana tafiya daidai to shi ya zabi daidan in ka ganshi a karkace to shi ya zabi karkata din to Allah ka bar mu a daidan mu sai yace mai dattijo samudu binara samudawa sun karyata annabi sadu wanda da yake qur'ani a zamanin annabi muhammadu to ya karyata annabi muhammadu kazzaba samudu samudawa sun karyata da gawa har sun ketare iyaka duk wanda ba qur'ani ba cikin al'umman annabi kafiri ne ba'ata ashqa ka kaje ashqaha wanda yafi su siya malama suka ce kuddar sunan sa kuddar wanda ce nan ne ashe wato wani dan dukkan iska da kaga shi suka ce jikan kuddar suka aika shi sai yaya fa qala lahum rasulullahi ta'ata na gode wa sukura fa qala lahum rasulullahi manzan Allah salihu ya ce masu naqatallahi aradullahi taquwar Allah kasar Allah ushayar da ita kakkuta bata fakasabu faqahu fata nagodi dama alayhim rabbuhum bizambihim fasawwa jakama fala ce qur'ani kawai ya gare ta annabi muhammad ba karu ha sai suka soke ta kazan allah yace ku jira kwana uku ana ce kan to ai yanzu din mu kazan dan allah jira kwana uku ce ai yanzu din mu lannan kuwa faddam kana tafi hanyar cikin kasa baka ganin wani jirgi dan dan karo dan karamin nan kaman bayan malami kawili na danna zuwa zu dan dan karo kasa dan ya kan kai kallo faddam dama alaihim to kai karatun rabbuhum allan su ne nike su nikewan allah faddam dama alaihim rabbuhum ubangijin su sai nike su bizabin ya hada da laifin su fasawa haye daidaita su da kasa su je wuta wala yaqabu fala yaqabu allah bai jin tsoron uku ba ha observer wanda zai zo ya ce Allah duka mai tambayan Allah ma ba yi shi ai shi yasa muke cewa littattafai sun yi ban yanzu ka dubi littafin Kadiriyya da aka ce ranar da mutuwa ya zo ya dauki matan ya dauki ran mijin Haji bin Abdul Qadir mijin ta kenan guda ne shi ke samu abinci sai mutuwa ya dauke sai ta zo ta samu Abdul Qadir da yamma suka gaisa yace wallahi tallahi da miji na ke dan guda daya mutuwa ya zo dauke shi yace eh yanzu ya dauke shi yace ta yace ki jira Abdul Qadir sai fita ya fita waje ya san inda mutuwa in ya gama kwashe rai kaf zai zo ya wuce da malaika mutuwa zo shiga ce tsaya ran wani mijin wanci da ka dauka a zango ba mu kai saura ka ji ka nemi tafarihul hawatir tafarihul khawatir tafarihul khawatir kana je ce ce a ka bar ma sai ce ba zai bar ba to dama a jakuna yake Abdul Qadir sai kama jikan ya yaka kowa mai dawo ya tafi ni da malaika ma ce yanzu yana nan Abdul Qadir yana nan zakari kare sai malaika je ga wa Allah yace to kaga ga abin da faru sai Allah ya ce to ga irin shi da ka bashi guda ɗin da ba huta ba ga ɗayan ka bayar yanzu ai kaga da an huta kaga da ba ya sa sauran ba Allah fa yana cikin tabarul hawadir ko shafi sha shirku litan ma bai da yawa duka bai fi sha minti ko shafi ko 50 ko abin nan ba ko nan wata masallacin shi da ibadatun nan da suke abin nan kace tabarul hawadir na Kadiriyya za ba ka ce da ka bayar kaga da ba samu wannan hasara irin wannan hasara ran so an cewa duk an dawo da shi in ka yanka ka za ka ga ya tashi talatalan ka sai te
wannan aika zancan banza ce ne mutanen Qur'ani bai yin wannan magana Qur'ani shi yasa da sun ganka da Qur'ani suke gaba da kai da sun ganka da Qur'ani sun san zaka ƙaryata musu tsari eh zaka ƙaryata tsari yanzu kaman da kace sayyidina Ali mahaifiyarsa ta zo zata sunkuya a gunki sai ta kure ta ciki ya bankare to billahi lazi dole ta mike aka ce tun ana ciki ma ba yi sujjan gunki da shi ba haka dai ƙarye da yi ne kawai a cikin inda Allah ya yi daban inda suka yi daban inda ya ba a ai tun da an bar Qur'ani masifa ya sa inda a ko ɗanka ne kowa ka kai shi makaranta ka bar yaronka nan to zai yi tunanin shari'a zai kashe ka ka kai shi makaranta tunaninsa karatu ka kai shi makaranta tunaninsa haddar Qur'ani ka kai shi wurin sana'a tunanin shi sana'a kun rabu lafiya kun rabu rashin lafiya to tunda ba a ba su Qur'ani ba an ba su wasu takardu can suke duk tunaninsu yana cikin wannan littattafan kuma duk inda ka karanta a littafin nan ba wani mai kyau inda ka gama shi da Qur'ani kana hada da Qur'ani hadisi ne fiqhu ne wane ne ne duka ah yanzu mu dauko maka kusa kai sani mai gol da aka karanta maka a garin ku a babin alwala aka ce mace in tai alwala in ta shafi kan farjin taka alwalanta na nan to tambaye ka shin wanda yayi alwala zai je sallah me hada hannunta da farjinsa sai aka ce in Allah fat amma in ta sa hannunta a cikin alwala warware ko babu ne sani da ka nake yi akwai shi kuma namiji in ya shafi azzakarinsa haka da nan nama haka azzakarin shi alwalarsa tana nan a hadisi fiqhu suka ce namijin la saga malabiya continue my friend ah ah baka ga lafiya sallah ban alga ta malhaba fala ta Amen. Ah.